Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau bidiyon mai ne yau zan nuna muku yanda za ku yi amfani da Ezipaysarl, saboda tana ɗaya daga cikin hanyar da yanzu take aiki a wannan lokaci. Wasu na da ita, wasu kuma ba su da amfani da ita. Domin akan wannan ne za ka yi amfani da farin kati, insha Allah ka sami biyan bukata. Ku biyo mu daki-daki domin ku ga yanda za ku yi amfani da Ezipaysarl ɗin nan. Amma kafin kai da nuna muku yanda za ku yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, a daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka dabi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma da Allah ka danna mana like, sannan ku yi mana share a social media gaba ɗaya domin wasu masu amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya to kai mana comment, insha Allah za mu ƙoƙari mu ba ku ansa. Farko dai abinda mutum zai yi, idan baka da Ezipaysarl za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinku. Za ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Play Store ɗin kamar haka, wajen searching sai ka zo ka rubuta za ka zo ka rubuta Ezipaysarl. A gane kamar haka gashi, sai ka danna searching. Idan ka danna searching zai fito maka da shi da yawa. Excuse me. Ɗan yi haƙuri da Allah. Kun gane kamar haka? Idan ka buɗe, kun ga wannan ita ce Ezipaysarl, saboda Ezipay ɗin guda biyu ne. Wannan za ka iya sayan zob da shi ne, kamar su Benin da sauransu. Suna ana amfani da shi a sayi zob ne a samu riba. Ta hanyar da za ka bi shi ne, idan ka zo, idan baka da shi za ka yi downloading. Kaga da yake mu muna da shi, wannan shine logon application ɗin, ka gan shi misali, kun ga wannan shine logon application ɗin. Yayi kama da na Ezipay Ghana. To idan ka zo bayan ka gama downloading zai kawo ka fuska kamar haka. Idan ya kawo ka wannan fuskar, abinda za ka yi sai ka zo ka danna open. Idan ka danna misali gashi nan kaga zai buɗe, sai ku ɗan jira shi ya buɗe. To bayan ka jira shi ya buɗe, za ka yi ƙoƙari, abinda za ka yi na gaba shine za ka yi register. Idan ka yi register za ka yi verifying. Register da verifying ɗin bai da wahala, domin yana ansan voters card ne da shi za ka yi amfani ka yi verifying. Sannan bayan ka yi verifying shine zai buɗe ma kamar haka. To abinda za ka yi na gaba shine sai dai kun yi haƙuri ku kalli bidiyon daki-daki, domin abun yana da ɗan matuƙar wannan hawa domin ku gane yanda abun yake. Shi ba kamar Ezipay Ghana bane wanda za ka tafi direct. Shi ana fara yin deposit a cikin shi ne. Idan ka yi deposit tukunna, bayan ka yi deposit sannan sai ka zo ka yi transfer tsakaninka da merchant bayan ka yi deposit. Abinda za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga daga nan sama gashi nan ɓangaren hagu. Abinda za ka shiga wani wurin da aka nuna add money. Abinda za ka yi sai ka zo ka danna kan add money ɗin. Bayan ka danna add money ɗin, to da akwai option 1, yanzu sun fito da option 2, a nan ne yake aiki. Abinda za ka yi sai ka zo ka fara taɓa option 2 ɗin, misali kamar haka. Idan ka taɓa option 2 ɗin, abinda za ka yi na gaba shine sai ka zo ka bayan ka taɓa option 2 nan gurin za ka danna adadin abinda kake so. A zahiri abinda ake sawa a halin yanzu shine za ka zo ka sa 54, misali 54,000 ko 55,000 misali. Haka za ka zo ka siya 54,000. Idan ka lura da kyau za ka ga charges ɗinsu nan a gefe. In ka lura ga charges ɗinsu nan a gefe, ga abinda kai ka rubuta, abinda zai je maka kenan. Su kuma ga charges ɗinsu a gefe, saboda kowane zob yana da charges. Akwai adadin abinda za su caja su kamfanin, sai dai kuma suna caji biyu ne. Idan za ka siya, in za ka ɗora kuɗi akan dashboard ɗinka za su caje ka kuɗi. Haka kuma idan za ka fitar da kuɗin, shi ma za su caje ka. Amma duk da haka dai ya fi a ce babu. Shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan hanya. Bayan ka zuba kuɗin, daga nan sama za ku ga inda ga sauran zob ɗin da nake da shi account ɗina, 168.45 shine akan desktop ɗina. To abinda za ka yi shine, bayan ka rubuta wannan, abu na gaba da za ka yi sai ka zo daga nan gurin gashi nan, sai ka zo ka yi selecting kati, domin ba zai wuce ba. Idan ka danna sai ka yi selecting kati. Idan ka yi selecting sai ka hau kan katin, akwai ma babu sai ka je select card. Abinda za ka yi na gaba nan gurin sai ka zo ka danna add money. An gan shi nan gurin sai ka zo ka danna ka ce add money. Zai wuce da kai kamar haka. Wanda zai wuce da kai zai kai ka wajen OTP. Idan ya kai ka wajen OTP,
zai kai ka inda za a ce ka sa kati. Abinda za ka yi na gaba shine sai ka zo ka nuna idan kana bukata nan gurin sai ka zo kaga misali ni already ina da wani kati, amma kai sai ka zo ka danna nan inda aka ce use another kati. Idan za ka sa wani kati kenan in har kana da shi, in baka da shi kuma ba zai nuna maka wani kati ba, kawai zai kawo ka wannan pejin ne. Idan ya kawo ka wannan pejin kawai abinda za ka yi na gaba sai ka zo sai ka nan gurin sai ka dauko nambobin katin ka nan gurin kuma expiring date, nan gurin kuma sai ka sa CVV din nan katin ɗinka. Bayan ka gama shi kenan kawai sai ka zo ka danna pay now. Idan ka danna pay now misali ka danna ya tafi kawai za ka ga bayan ya ga ya successful, za ka ga cewa kuɗinka ya dawo. Za ka ga kuɗinka ya dawo nan sama kan zob ya ƙara a nan gurin. To ya za a yi idan ka tashi kuɗinka zai ƙara a nan gurin? To abinda za ka yi, yanda za ka yi ka gane cewa idan za ka tura ka san adadin nawa za ka tura ya tafi wancan merchant din bayan sun cire charges ɗinsu. To abinda za ka yi, za ka lura da adadin nawa kake da shi. Idan ka zo adadin nawa kake da shi daga nan ƙasa ga wani wuri nan gurin da aka sa mobile money zob, wannan din nan gashi nan. To sai ka zo ka danna akan shi misali kamar haka. Zai buƙaci ka sa security idan kana da security, in kuma temporary sai ka sa misali. Bayan ka sa zai wuce kamar haka. Idan za ka yi nan gurin daga nan sama za ka zo ka zaɓi country. Za ka zo ka zaɓi, za ka samu ga kuka ƙasashen da suke amfani da zob din nan gurin. Akwai Senegal, akwai gasu nan dai kashi su Cote d'Ivoire, sun Niger, Togo, Benin da sauran gasu nan dai wajen ƙasashe ne guda 8 gasu nan. Duk kowanne za ka yi amfani da su. Amma mutane da yawa sun fi amfani da wannan na Benin domin ya fi sauƙin caji. Abinda za ka yi na gaba za ka zo ka selecting ka zaɓe shi. Idan ka zaɓa ka nan gurin kuma sai ka zo daga nan tsakiya sai ka zo ka danna. Bayan ka tsana gashi nan move zai baka wannan, sai ka zaɓi wannan move din. To ka san country din. To abinda za ka yi na gaba sai ka koma. Abinda za ka yi na gaba domin ka gane nawa za ka tura mu wancan nan gurin da aka sa amount din nan misali. Idan ka hauro da wannan 54,000 din, ka gani misali za a ce 54,000. to kaga abinda za ka yi, yanda za ka gane sai ka zo ka fara sa 52,000. ka gane idan ka sa 52,000 kun ga nan daga nan gurin ga adadin abinda za su caja a 52,000. kaga still ba zai iya fita 52,000 ba zai iya fita ba, domin in ka lissafa nan guri ya wuce 54,000 abinda nan gurin sai ka rika ragewa misali. kana ragewa misali za ka iya sa 51,800 misali. ka sa 81,500. to ka gani har yanzu dai 54,000 din bai fita ba. Abinda za ta haka ne za ka bi ka gane, sai ka gama haɗa lissafin ka fitar da abinda kake so nan daidai adadin abinda za su caza da wani ɗinka da adadin balance ɗin kuɗinka da yake kai. To idan hakan ya samu ya fita, to abinda za ka yi na gaba bayan ka tabbatar da abinda kake wannan, sannan sai ka koma baya, sai ka je Binance. Sai ka koma baya sai mu tafi Binance. Idan ka tafi Binance kamar haka misali, za mu shiga Binance kamar haka. Idan ka je da buɗe tukuna. Yau an baka duka kake gani ta gurin ka zo ka danna kan P2P misali. Sai mu ji kamar haka. Bayan ya kawo ka P2P, abinda za ka yi daga nan sama ga wani wuri da aka rubuta NGN, sai ka danna akan wannan NGN din. Zai zo ya baka zaɓi daga nan gurin sai ka zo kai sacin zob. An gani kamar mu gashi nan, in baka da shi nan za ka zo ka rubuta SOF kamar haka. Zai fito maka da shi kamar haka. Sai ka zo kai selecting din shi. Idan kai selecting din shi kaga ya fito maka da zob. To abinda za ka yi sai ka zo nan wajen filter, ga wani wuri nan da aka sa filter, sai ka shiga misali. Sai ka zaɓi wannan move money din wanda ka zaɓa a can. In ka zo sai ka zo ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi nan sai ka rubuta adadin abinda ka rubuta din da can misali 51,800 misali kamar haka. Idan ka riga ya kawo ka wannan ka rubuta kamar haka, sai ka zo ka danna yes. To bayan ka danna yes shine sai ka zo ka kamar wannan shi an yi restricting din shi. Abinda za ka yi na gaba kawai sai ka zo sai ka danna misali. Idan ka zo sai ka zaɓi wanda kake so ka sayar, adadin nawa kake so. Gashi nan ga abinda yake da shi, ga daga kaza daga 5,000 zuwa 157,000 za ka iya siya a wurin shi. To abinda za ka bari mu gani sai mu siya a hannun shi. Ka lura da percentage din kuma da yawan trade din da yayi. To ka duba condition kuma, time and condition din shi. za ka ga cewa ya ce yana kaza, ga number sa, ga ƙasarsa Benin, ga country code din, sannan ga WhatsApp number shi nan da yake amfani da shi, sannan
wannan zaka tura masa receipt idan bayan ka riga ka payment. Su kamar Ezipaysarl ba su da matsala saboda kuɗin ka yana kan dashboard ne. Matsalar kawai shine wajen gama abun kafin to abinda zaka yi na gaba kawai abinda ya dace sai ka zo daga nan gurin misali sai ka zo ka rubuta adadin 50 wannan abin da kake so ka siya misali 51,800 misali to kun gani zai baka 85. Idan ka siya haka zai baka 85 USDT. Idan ka sai 54 din nan zai baka 85 USDT. Kai kuma USDT din kaga idan ka sai an kai copy abinda zaka yi na gaba sai ka je ka danna buy. Idan ka je gaba ka danna buy ya tafi zai kai ka inda zaka dauki number wayar shi wannan. Bayan ka dauki number wayar ne ka tabbatar ga abin da zai saka maka to abin da zaka yi na gaba sai ka koma kayan ka bayan ka kofi number wayar tashi. Bayan ka kofi number wayar sai mu koma baya sai ka zo daga nan gurin sai ka sa number wayar wannan merchant din da ka kofo a nan gurin. Bayan ka zabi wannan shi sai ka rubuta number wayar shi a nan gurin misali zaka rubuta number wayan shi. Abinda zaka yi na gaba nan gurin kuma sai ka dan takaitaccen bayani akai misali zaka iya cewa business misali kake so kai akai zaka yi da shi. Nan gurin kuma sai ka sa serial number na ID card din da kake da shi misali idan katin dan kasa ne zaka rubuta in kuma driving license ne zaka rubuta. Idan katin dan kasa ne kaga nan gurin dai zaka sai ka zo ka sa serial number din katin wasu waɗannan nambobin da suke jikin katin ka na dan kasa. Abinda zaka yi sai kuma nan gaba nan gurin kuma sai ka zabi abin da kake so ka dora. Wannan number katin da ka sa misali national ID card katin shi ne ka dora ka gani ya fito. Nan gurin kuma sai ka zo ka zabi kwanan wata misali zaka zabi kwanan wata date of birth ɗinka nan zaka zo ka rubuta. Bayan ka gama ciccika su gaba ɗaya sai ka zo ka danna OK. In ka danna date of birth nan gurin kuma sai ka sa sunan nan zaka sa address ɗinka zaka sa number kaza 23 kaza da kaza yanda ka samu lokacin da zaka cika form din zaka rubuta. Amma fa ka rubuta komai daidai saboda cewa kada a samu matsala kuma su tambaye ka. Idan aka samu matsala za su tambaye za su sake tambayan ka information din to kaga cewa idan ba daidai ka rubuta ba zaka samu matsala. Nan gurin kuma za su tambaye ka city nan gurin sai ka sa zaka rubuta city ɗinka misali nan gurin kuma za su rubuta nan first name ne last name misali nan gurin kamar haka zaka sa first name nan gurin kuma ka sa wannan. Bayan ka gama kawai sai ka zo ka danna sending misali zaka zo ka danna sending. Kana danna sending kawai zai tafi zuwa wurin wancan. Kamu da yake ba sai ya zami ba kaga shikenan ba mu da matsala da shi da ba sai ya zami ba. Shi yasa mun yi muku bidiyo domin mu gwada muku yanda ake yi. To haka ne zaka bi kai amfani da wannan abu da wannan platform din na Ezipay cikin sauki. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya to kai mana comment sannan ka nuna mana muna fata da kai mana subscribe idan baka yi mana subscribe ba domin samun duk wani bidiyo da zarar mun dora. Sannan ku mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sabbin bidiyo. Za mu riƙa kawo muku bidiyo kala daban-daban yanda ake. Sannan za mu nuna muku yanda za ku register da wannan abun insha Allah. Allah ya yarda mu kasance tare da mu.